soyayya. Idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗina, ka danna subscribe. Idan kuma ka riga ka yi subscribing, sai ka danna like ko kuma ka yi comment. Na gode. Da farko dai za ki samu fararki ki tsince ta kamar yadda kike gani. Za ki cire kan ne, ki cire kirjin, ki cire fuka-fikin, sannan ki cire kalleman. Abinda muke bukata dai kawai muna bukatar kirjinta da kanta da kuma cinyoyinta. Gashi nan za ki ga yadda nake tsince ta. Kar ki saka fiffike, kar ki saka kashinta. Bayan kin gama tsince fararki, za ki sauya mata muhalli ne kamar yadda kika tsince ta. Sai ki sheƙa mata tafasasshen ruwan zafi. Bayan kin shefa tafasasshen ruwan zafin nan, za ki juya ta ne, ki jujjuya ta ko'ina, ya kasance ko'ina ruwan zafin ya shiga a jikinta, saboda chemicals ɗin da ake sa mata da kuma sauran ƙwararruka da ba za a rasa a jikinta ba. Za ki sauya mata ruwa ne, tafasasshen ruwan zafi, ki sake zuba wani, ki juya wancan ki zubar, sannan ki sake maida ta a cikin kwanon da kika juye. In kin juye za ki ga ƙasa a ƙasanta, sai ki ɗauraye roba ki, sai ki sake dawo da ita, ki sake zuba faran nan, sai ki sake zuba mata tafasasshen ruwan zafi, ki jujjuya ta ko ina ya je. Za ki ga ruwan ya bambanta da na farko, ma'ana ya yi haske. Za ki ga wannan na biyun ya fi na farkon haske, shi ma sai ki zubar da shi, ki ɗauraye robar taki. Sannan kuma sai ki ƙara dawo da ita roba, sannan ki ɗauki fararki ki juye ta a ciki, sai ki kuma sheƙa mata wani tafasasshen ruwan zafin. Za ki ci gaba da jujjuyawa ne. Za ki ga ruwanki ya yi haske, ba kamar na farko ba, ba kamar na biyu ba, ba kamar na yanzu ba. Za ki ga ruwan ya yi haske. To wannan shine alamun fararki ta wanku tas kenan, ta yi haske. Za ki ɗauko tukunya ki maida ta a ciki ne. Bayan kin maida ta a ciki, za ki zuba jajjagen attarugu da tafarnuwa idan kina son tafarnuwa kenan. Idan ba kya son tafarnuwa, za ki zuba albasar ki yankakkiya, sai ki sa gishiri, ki sa ajino. Ajino yana da zaƙi, wasu ba sa buƙatar ajino. So idan ba kya buƙatar ajino, sai ki yuzin maginki, Mr. Chef ko Onga ko kuma Reko, duk wanda kike so za ki iya zubawa, optionally. Sannan sai ki ɗauki faran nan ki mai da ita kan wuta, ki ta juya ta. Za ki ga ruwa a jikinta daga farkon sanda kika fara juya ta, amma in kika ci gaba da juyawa, za ki ga ruwan ya ƙafe sosai, babu alamun komi. Za ki ga har ma ta ɗan fara kamawa. To hakan na nufin ruwan ya ƙafe gaba ɗaya, ma'ana wannan attarugu da tafarnuwa da albasa da magi da gishiri sun kama jikinta yadda ya kamata. Kamar yadda kike gani, ba za ki ajiye ludayinki ba, za ki ci gaba da juya ta ne yadda ya kamata, domin haka ne komina zai samu ya ƙafe ruwan ba tare da ya bar miki komi ba. Bayan kin gama, sai ki kashe wutarki, sannan sai ki nemi tire mai girma ki zuba. Za ki nemi tirenki mai girma, sai ki zuba fara. Zuba ta a tire ɗin amfanin shi shine don ta sha iska. Bayan kin juye ta a tire gaba ɗayanta, sannan kuma sai ki nemi guri ki sa ta sha iska. Wasu za su iya soya ta a lokacin da suka gama zabka ta, domin wannan abin da muka yi mata shi ake cewa zabkawa, ma'ana mun zabka faran nan kenan. Bayan kin gama zabka ta, za ki juye ta ne a tire, wasu kuma sukan juye ta a buhu. So amma daidai yadda kike so haka za ki yi. Za ki kai ta wuri ne ta sha iska na tsawon minti 20 kafin ki soya. Idan kin ce za ki soya ta a lokacin, ƙwarai za ta baki wahala, domin ba ta sha iska ba. Idan ta sha iska, sai ki ɗauko mai ki zuba. Man da za ki zuba zai kasance mai ne ba mai yawa ba, ba kuma ɗan kaɗan ba, madaidaici. Saboda idan yayi yawa kika zo wurin tacewa, ba lalle bane ki amfana da man.
amma idan kin sa kaɗan daidai ita kamar yadda kike gani za ki ga faran magatanan dai a cikin mai tana soyuwa. To za ki zuba man dai yadda ya kamata. Bayan kin zuba man nan daman yayi zafi sai ki zuba fararki ki ci gaba da juya ta a cikin man nan. Ba za ki ajiye ludayinki ba, za ki ta juya ta ne har sai kin tabbata faran nan ta soyu. Za ki dinga juyawa ne kina ɗan hutawa kaɗan saboda an ce jiki da jini dole sai da hutu. To amma hutun da za ki yi na ɗan daƙiƙu ne domin kar ta ƙone. Idan kin batta za ta ƙone gaskiya. To gara ki dinga yi kina ɗan hutawa ko yaya ne sai ki ci gaba. Yanda za ki gane fararki ta soyu kin ga yanzu mun ɓalla ta kin ga wani zare-zare ya fito. To wannan yana nufin fara bata soyu ba. Za mu ci gaba da juya ta kenan har sai mun ga ta soyu. Kin ga yanzu ma mun taɓa bata yi ƙarau ba, saboda haka faran nan bata soyu ba. Za mu ci gaba da juya ta. Inda za ki gane faran nan ta soyu idan kina juyawa za ki ji ta yi crispy a cikin tukunyarki ko kaskonki. Za ki ji in kina juya ta ta yi wasai ba alamun nauyi, sannan in kin ɗauki ƙallema kin karya za ki ga cewar ta karyu biyu. Sannan kuma za ki ga shi kan shi ƙirjin kina danna shi za ki ga ya ruguje, ma'ana dai ta soyu. To idan fararki ta soyu sai ki kashe wuta. Bayan kin kashe wuta sai ki nemi wata kwantenar ko wata robar ko wani bowl ɗin. Ki samu ki juye wannan fara. Bayan kin gama juye faran nan za ki samu ki canza ki ɗauke ta ki kai ta gurin da za ki gyara ta. Ki lura kar ki kwaɓe ta domin akwai mai da zai rage a ƙasa, to ba a son man saboda haka za ki bar shi ne. Sai ki ɗauki fararki ki mai da ita wani gurin ki samu yajinki. Za ki sami yajinki ki barbaɗa shi sannan ki jujjuya ta ko ina ya je. Za ki jujjuya ta ne ko ina ya ji. Za ki ga kuma man da ya rage a ƙasa za ki ga ya zama ƙarƙam babu sauran shi. Saboda haka idan yajinki bai ji ba za ki kuma ƙarawa. Idan kuma ba kya buƙatar yaji da yawa za ki iya barin shi haka. Shi kenan sai ki samu roba ko kwano ki juyi. Sannan kar ki rufe ta har sai ta huce. Na gode. Wannan shine yanda muke soya fara. Idan wannan ne karanki na farko zuwanki channel ɗina, ki danna subscribe, sannan ki danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun girkuna na a duk sanda na ɗora. Idan kuma ka riga ka yi subscribing za ki danna like, za ki yi comment. Na gode. Ma'asalam, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na